Assalamu alaikum. Yarinya, barka dai, na zo ne a buga min wasu littattafai. Alaikum salam baba, littattafan me za a buga maka ne? Yarinya, kada ki sake ki kira ni da baba, saboda kin gani na ci gaye haka. Haɗaɗɗen gaisan haka bai kamata a ce kina ce mun baba ba, ni ma nan saurayi ne, fuskar ne ba ta nunawa. La ilaha illallah baba, me kake faɗa haka ne? To bari ma ki ji, daga littattafan ma na maganki ne ma na kyasa, auren ki ma zan yi. Ki bar gani na haka kamar tsoho, to ba tsohon ba ne, kina ji ko? Subhanallahi baba, abu kana jin shi a nesa? Yau he gashi ya zo gare ni wannan abu ya girme ni. Baba to Allah ya haɗa kowa da gaban shi baba, Allah ka samu dace. Na ji daɗi, yarinya haɗaɗɗa kamar ki ta ce za ta aure ni, daɗi kawai, ha ha ha.